inda ya gala ce ni ma na ce wa fa to gaskiya ina farin cikin shigowa wannan gida. Abale. To ga yangun nan dai ga matasan nan dai ga samarin duniyar nan dai ga su nan sai ka fara aikin ka tsara da yadda kake so ka ce asas ka ce in sari inda na ga dama kai wato ni ba wani abale da Allah muna neman kowa da yanzu ne mana hoton na Aisha da Allah kowa gyara saboda in sun dama za su muku magana ya isa da Allah kowa gyara da Allah kowa zana ko abokina kana ce ana ma magana kana jin mu kai da kai muke ofisa da Allah ku zo ku bin nan da Allah ku zo dama da haka muka tanade ku ba ma son hoton akan stage in za ka da kai wallahi ni yau ban taba ganin abin da na gani ba sai abale ban taba ganin abin da na gani ba yaro ya zo mai gidansa aka a bainan mutane amma kai gada kana girman kai Allah ka raba mu da girman kai kai ba kowa ba iyakaci ne da dan sa ka stage ka zo kana kwambo ga wanda yake ganin yanzu lokacin sa ne amma yana zuwa mai gidansa aka ba ko wanda ya fi wannan ai ba abin da ya fi wannan abokina da Allah ku na hutar ba ma san zan fara yafa mutane ba ma son mutuwa abale kai ne za ka yi bayani ku koma ciki kafin baka zaza sai kuma mu shiga yaki jama'a wa ya san wannan to akwai wato tambihi na bin din da yayi za a iya gaya min shi wanda ya wani rashin mutunci akwai to za a zo wajen abale me za ka ce da masoya da rabbana gida ba kare ba da rabbana Allah ya kowa albarka Allah ya ƙara kusanci abbar bai kofa da za ka raina mana hankali ka zauna a cikin mutane wancan abba ne ganin mai gida kai fito mana abbar bai kofa da rabbana dan mama ka ci da baka gudu ka tafi Legas kuma ga ka dawo zabo kenan ga kuma na kalala amala kanka na kalala da ruwarka wanda kai da lalata amanar wannan ni kai ne baranta amanar tanka ba iri da mutum a san kaye dai wanda lata na kai gadu mai gida ya ce da kalaya ina ƙaunar ka amma wani lata da ka ɗan bawa sai ta me za ka zai mai ciki inda rabbana jalo mai gida bai ba da dama mu daga bade wato ba ya ce yayan bane mu daga yawan biyayya ranar nan ba
wannan zauren can naka za ka koya. To ai baka buɗe shafin ba. To na wallafa zayyano man haddace sai ne musu. To da farko ka ce asawaka. Asawaka. Sauƙi na sawaka. Sauƙi na sawaka. Ƙarasa duka sai in jero maka su saboda lokaci. Asawaka sauƙi na sawaka. Sai ka tafi a ƙarshe. Asawaka sauƙi na sawaka. Innahu lamsuka lafi sak. Tatannata iza tanta kurmatanti arji da tuka kura wa tarakas wa jukas karas kaumuka zafi ma kana zafi kaumuka kaumun bok bismillah ya saya malan ta saya Allah mai saya maza gaba kuturu baya makawo hagu na bebe dama na kurma na shiga kurum za mu fita kurum ba wanda ya sai da mu komai sai wanda ya ci samun sunan uwarsa ta bani amma baga ne gida ai to kai wasu ya rubuta ma ga haddace wannan karatun kana bara ne ya rubuta wai ya haddace ne ba ne wanda kana baran ya wannan haddace amma gida ne musu yanzu ba sai an jawa ka taba zuwa farauta da ni? mai gida ake ma ka sani. Ka taba gani na ko a matari? A sha ba su taba ta haka tauyi ba. Mai gida ake yawa ka sani. To da ina ne ka taba zuwa farauta? To mai gida ka taba wani baran zazzayyano maka su. An fara da gwandan tarayya. Abuja. Mai gida ta gane ce ko ina Abuja. Waranka. Na kada ta gara Lagos kuja mafa Kaduna ce kuja mafa da arra Lagos mai gida ina ce Lagos da rabbana mai gida sai ka gwada mu yanzu za mu fara gabatar da abin da ya kawo ina boy wani kowa zai iya kowa daga ciki ina gaure zai dan fara warwashewa a matsayin yan a duniya sannan mu ci gaba da gabatar da abin da ya kawo an gama to amale